Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da safiya da fatan mun tashi lafiya. A cikin wannan bidiyon mutane suke bina a TikTok da kuma YouTube da private da kuma signal group yana kyau a ce sun kalli wannan bidiyon. Sannan da akwai mashimiyar sanarwa da zan muku a cikin wannan bidiyon. Abu na farko dai shine insha Allah dai a wata ya riga ya kawo 22. Tun yanzu idan kana so ka shiga cikin signal group ka duba TikTok na profile ina ko kuma kai mun magana ta WhatsApp din a YouTube ga wannan bidiyon sai kai register kafin wata ya kare. Wanda shi wannan ana biyan 10,000 duk wata. Kasan duk abin da aka ce za ka biya kuɗi 10,000 abu ne wanda yake za ka samu kuɗi. In kana da tantama ka bi ni in baka record abin da na yi earning a iya wannan watan kawai. Sannan kuma insha Allah very soon masu private group ma'ana VIP da nake koyar da ku ina ba ku signal sosai ba laifi alhamdulillah kuma ina koyar da ku. Za mu zo mu shiga yadda ake technical analysis, fundamental analysis da kuma koyan chart na coin. So insha Allah dai zan kaddamar da wannan courses duk da ku na TikTok ba ku biya kuɗi ba kuma ku wa'ancan kuma ba ku abin nan ba na cikin YouTube ba zan ba ku a baya ba da akwai kusa-kusan da zan muku. Sannan ku na cikin TikTok ku da ba ku da wasu ba ku da channel dina ba da za in zo in saka link ko kuma dogon bidiyo a cikin TikTok ku duba cikin profile dina. Kuna duba profile dina za ku gane muku dabara na muku drop number na sai ku magana a WhatsApp ko kuma ku duba profile dina kuna ga wani button da kuna taba shi da kai ku YouTube dina na sa muku na yi linkin din YouTube channel dina da TikTok account. A daidai inda ga editing profile za ga wani button kana taba shi to wannan button din ka taba shi direct zai kai ka YouTube ina sai kai subscribing ko kuma ma baka subscribing ba dai kai ga abin da za a yi kafin kai subscribing. Saboda ba na zo saboda neman subscribers bane, na zo saboda mu gudu tare mu tsira tare ne. Ba na amfani da mutane. Kowa ya riga ya sanya nan gurin ba. Wa man kana ne ana ne fa lef safwa. In wani ce shine ba shi bane ku ne za ku fara da kanku. So insha Allah very soon wannan kusan zan fara kaddamar muku da su. Za su taimake ku sosai saboda na kaddamar muku da wani bidiyo mai wanda ake kira da na rubuta masa title mai suna amfanin RSI da Bollinger Band. Bayan da za a yi kana split trader baka san wa'annan ba dole da ka san wa'annan ba. To da chart din ma coin din ma zan koya muku ake gano chart din coin da technical analysis din ma da fundamental analysis. Insha Allah zan nuna muku yadda za a yi wannan abun kuma very soon zan yi shi a YouTube ne saboda zan yi shi a private kuma zan yi shi a normal wannan saboda ku na kuɗin zan yi course 17 ne. Ku wanda kuka biya kuɗi zan ba ku 17 complete. Ku kuma da ku biya kuɗi zan muku kwaya 9 ko kwaya 8 wanda su ma ya isan muku insha Allah. Dan haka dai sai mun haɗa ku a bidiyo na gaba insha Allah.